Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, barkamu da warhaka. Bidiyon nawa da yau ba tsayi zai ba daɗewa zai yi ba. Za mu ɗanyi wani zanuka guda uku ko alamuka guda uku da suke magana akan rabuwan aure, wanda a baya ba mu yi magana akan su sosai ba, kuma majority mutane da yawa sukan ɗan yi tambaya akai, saboda na ga a sati na ɗan mun magana sama da mutane ce da bidiyon yi ƙoƙarin yin bidiyo akai. Cewa akwai wani fahimta da mutane ba su gane ba, zane idan ya yi haka, to in dai zane haka, ko kun ga swirl structure, ko kuma ya zamto cewa ya zo kamar haka. To wannan yana nuna cewa akwai misunderstanding, akwai a lot of issues, akwai a lot of problems da sukan kasance, sukan biyo baya, ko sukan tabbaci, ko sukan faru, ko a shi kashi na farkon ma da na zana shi ma hakan daidai yake indicating ko yake nunawa dai aka iya samun issues, amma shi wannan ya fi indicating after marriage, ko kuma after being together, ko kuma after starting the relationship. Hakan kan iya kasantuwa, kuma ake ga cewa ko kina da irin wannan sai zamto cewa amma ba wani ababen, to abin bai kai worse, bai yi nisa ba ne sosai. To ba ma iya wannan ba, sai kana da marriage life, sai wani ɗan zane sai to ɗan shiga Venus ɗinka, wanda nan ma yana nuna cewa akwai problem, akwai damuwa da aka iya fuskanta, ko kuma har ma akai da rabuwa, har ma akai da rabuwa gaskiya. Amma abu na gaba shine a tsakankanin nan da nan, in dai akwai tawadan Allah a gurin, a nan gurin, to kun san da tawadan Allah dai a haka ta nuna cewa farin ciki da samun soyayya na iyaye ne. To amma in dai tana tsakankanin biyu na wannan bakar da nayi, to wannan ma tana sai zanto ma musamman akwai in wani zane a nan shine da wasu ɗin ya bayyana, ya kan nuna cewa shi ma alama ne na rabuwa. Amma ita karkata tawadan Allah kawai a gurin ta kan nuna cewa alama ce na samun problem a zamantakewa na aure. Amma ku ga cewa ga wasu tawadan Allah takan ɓata, don ko ni gaskiya da ban yi auren ba ma, da ina da tawadan Allah a nan gurin, to da ƙarshe kuma babu ita, ta ɓace. To kun gani misali kenan, takan canza. To a takaice dai wannan su ne abin da za mu ɗan yi magana a kai, wanda a baya ba mu yi magana a kai ba, kuma sai ga irin wannan bidiyon za a sa, ko in ce mutane za su fi fahimta, ko za su fi ganewa. To wannan shi ne. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.